Abdullah Samji faɗin gaskiya kawai. Sauti from 3 Stars Record. Wow. Sai ku dakata saurin me kuce kun zuru-zuru. Dan kun gani na taho shine kuke ta yin gudu. Laifukan da kuka ai na gan ku ni kuru-kuru. Faɗin gaskiya kawai ni bana facin zarafi. Ku dakata wallahi dole sai ne korafi. Ku kai alƙawarin fa za ku ba mu magani. Ku duba lafiyan mu in mu zo wajen ku za ku yi. To ku duba nan dukansu sun zo neman agaji. Lafiya suke bukata ku ne silla za ku yi. Kun zauna kuna ta hira ko ta su ma ba ku yi. In kun basu haka dan Allah yanzu ya za su yi. Dama na ji 'yan ƙasa ta kullun sai sun korafi. Wai in sun zo asibitin ba kwa zuwa da wuri. Wai in kun zo ba kwa duba wanda ya zo da wuri. Sai idan sani ya zo a bashi da wurwuri. Wannan matsalar suwa ne ko dai ta gwamnati ce. Ba a muku yadda kuke so ne haka za ku ce. Ko dai kayan aiki ne ya karanci dai za ku ce. Maganar rashin zuwa da wuri wai menene ne? Dan Allah ku bana amsa wai menene matsala? In na fuskanta albashin ku ne kawai ya kaɗan. To dan Allah ku yi magana talakawa sun gaji. Dan wallahi marasa lafiya suna jin jiki. Masu yi jinya su kullum na cikin baƙin ciki. Wulakanta su ake su da suke yin agaji. Dan Allah kun san da wannan ko yara ne matsalan. Ina nufin masu sanin makaman aiki ne silan. Ko dai laifin masinjoji ne da ke a bangaren. Dan Allah ku dinga bibiyan abin da duk kuke. Kunan mutane ne dan Allah ku duba ya suke. Karka damu za mu gyara sannu kaji dan uwa. Mun dama laifukan da muka ayi afuwa. 'Yan ƙasa ta ku yi haƙurin afuwa wa 'yan uwa. Sun alƙawarin ba za su sake ba ai afuwa. Sauti from 3 Stars Record. Wow.